ba ba kai ba shi bane ba shi bane ka ba shi bane تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. بابا lafiya ya aka yi inna lillahi wa Allah ku yi hakuri me ya faru me ya muku baba kaman wannan yaron wai muna manna postan honorable mai taimakon matasa wai zai zo yana yagewa wai yanzu wai ka da hakuri ya hakuri dan Allah ku fahimce ni ya hakuri dan Allah kai hakuri ku fahimce ni honorable ne honorable Sale Shaibu mai taimakon matasa ya saman mana aiki masana'anta kuma maganin kukan mu honorable Sale Shaibu mana to ina zuwa ku jira ni zo nan me kai ka me jama bawan Allah ne mai taimakon al'umma mai taimakon bayan Allah shi ne sanadiyar ci gaban yayanka ka je kai wannan abu ka ga ƙara to ku yi haƙuri dan Allah ku yi haƙuri wannan bawan Allah shi mai taimakon bayan Allah bai so ya ga talaka cikin wani matsala jigon al'umma ne kuma shalilan mai girma gwamnan jihar Kaduna honorable Sale Shaibu ya taimaki al'umma lokacin da wannan cutar na coronavirus ta shigo honorable Sale Shaibu baya so ya ga matashi rike da makami kuma ya ki ma ne shaye-shaye mai gidan namu gaba ɗaya kenan kake magana to mu ina ga mun wasa ku ajiye to alhamdulillah mun gode ma Allah abinda muke bukata kenan ku je ku samu honorable Sale Shaibu mun Allah da zai taimake ku aikin yi da sauransu honorable Sale Shaibu so biyu ne so biyu ne yaran baya su zo su gani kuma su zo su ma su fara kaga har da wata abu ni ban ma san sunanta ba ko menene wannan ne ma dai ruwan sha ne dai ga yana dai bari mu kai su cikin mu koye su